Ni ma na tabbata na gani. Wallahi na gani. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To ku jira ni ina zuwa bari in sallame shi. Allah shi taimaki bokanya. Barka da zuwa. Yawa barka. Ya hankuri. Ya jama'a kuma ya ɗawainiya. Ina bokanya. Gani. Don Allah wata nasiha ta wani taimako na ne taho ke min. To masha Allah. Ku jira ni ina zuwa. Ke dai ga nan jihar Kebbi ni a ɗan takarar ɗan majalisa. Kebbi North da Kebbi South. To wallahi dai in waɗa miki ban san na abin shike ba. Da mutane sun fara sona. Amma kuma yanzu kwatsam sai gashi na ga sun ɗauko wai honorable Faruku ina bo wai su shi za su yi shi a jigonsu shi a talaka shi a garkuwarsu. Kuma wallahi ina faɗa miki bokanya yanzu Faruku ina bo duk da ɗane wallahi ya hina jama'a nan Kebbi North da Kebbi South. Duk ya jaye jama'a so uku ina maholkin ana rantsatsai. Don Allah ni dai bokanya yanzu in akwai yadda za a yi mai kurciya shi baggari ko a sa mai wani bakin jinin da mutane shi PA bakin jinin da mutane za su jin duk sun tsane ba su sunai. What? Don ban so in ɗauki alhakin kisa wallahi ɗana ce a kashe shi. To ba damuwa ni aiki na kamar yankan wuƙa ne. Allah sarki. Can zan mishi kurciya je can sabbi sai abin Doko na abin nan. A'a ba wannan ba. To shi kawo. Mahalkin nan nashi da kakai kana ganin an rantsatsai. Ni za a rantsawa. Kai na za a rantsawa. Me ko ka gani shi na wanga. Wallahi shi na wallahi. Faruku ina bana. Ga hoto ne nan. Shi na ko? Shi na. Lalle ka tabbata ko? Shi na. Dauka guda. To. Waggan dauka. Kai. A rantsassan. Ina. Faruku ina wa bai tabuwa. Ya za ka kame irin wanga ka ce in maka aiki bai tabuwa saboda Hajiya ta yi mai addu'a. In na fahimce ki mahaihiya ta tsaye take tana mai addu'a. Kaga Hajiya mahaihiya ta yi? Wallahi ba ta kwana tsaye take tana mai addu'a. Yanzu shikenan bancin dan majalisar. Wallahi duk wani tsahi da ka gani da wani yanke-yanke da wani kashe-kashe. Duk aka yi shi akan Faruku ina ba bai taɓa shi. Ina bokanya. Wallahi ke atta biyu da ke faɗa min cewa Faruku Musa yaro ina ba bai taɓuwa. Kasancewa irin alhairan da yake yi ma al'ummar jihar Kebbi ta kudu da Kebbi ta arewa. Sannan kullum cikin salati shike da roƙon Allah. Yana ba da sadaka yana hidda haƙƙin al'umma daidai gwargwado. Na gani bai kwana. Saboda haka shawarar da zan baka in dai har kana neman ka gama lafiya kuma ka samu ci gaba ga abin da ka sa gaba wallahi ka bi honorable Faruku ina ba sau da ƙafa. Ina ganin dai duk a gama ta wallahi mu baya a na kai. Wallahi ka bi shi sau da ƙafa. In taho in bi. Ka bi shi sau da ƙafa. Ubangiji Allah shi yi mai ɗan majalisa. Faɗan duk da baka yi magon maka mai sai wasa. Honorable Faruku ina bu yana taimakon al'umma da yawa to ni wani ka taimako. Na aje adawa Allah shi tabbatar da shi. Amin. Na baki lahiya bokanya. Mai girma gwamna ka ƙara riƙe Faruku ina ba amana wallahi ko baka nan shi na ma yaƙi. Wallahi Allah shi tabbatar da shi ɗan majalisa.